Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane babi na 6. In amana ta kada dai ku manta da ku ringa danna mana subscribe ta da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Please my fans in dinga ganin ruwan like da comment haba mana ƴan uwana. Mu je zuwa. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda ta ce, wallahi matashi mai jini a jika har ya fi wani saurayi ɗan 18. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Wani bakin ciki ne ya kama Hajiya uwa ta ce, to karuwan kan titi, nan ba gidan karuwai ba ne. Sai ku tashi ku ƙara gaba. Dadi kuwa ya riga ya rufta. Tarkon safiya yana juyawa ya ce, Dadi kuwa ya riga ya rufta tarkon safiya. Yana juyawa ya ce, Hajiya uwa ne, wallahi ba na son haka. Ya za ki kira 'ya'yan mutane da karuwai kamar ba matsayin uwa mace ke ba. Please dan Allah ki koma ba na son wannan rakiya. Wani abu ta ji ya tokare mata zuciya. Idan ta ci gaba da tsayuwa anan zai ci gaba da yarfa ta. Fu ta wuce, Dadi ya ce wa Safiya, ku yi haƙuri haka nan take sai a hankali. Yata ƙannanki ne? Ya tambayi su Hana ta ce a Dadi. 'Yan uwana ne kuma ƙawayena. Wani daɗi ya ji kana ya ce, to shikenan sai mun haɗa anjima da yamma zan dawo. Kana ya saka PA ɗinsa ya damƙa musu manyan kuɗaɗe suka wuce. Duk abin da ya faru akan Hajiya uwa ne. Akan idanun Hajiya uwa ne. Dadi na wucewa ta fito ta sha gaban Safiya. Ta ci kwalar rigar ta ce, wallahi idan ba ku fita safgar mijina ba. Duk abin da ya faru da yarinya ita ta janyo wa kanta. Kin ganna nan shedaniya ce wallahi. Ko duk abin da zan mallaka zai kare, ba zan taɓa bari wata mace ta raba mijina ba. Ke kuma Sahana, shi wanda ya baki damar kwaso 'yan uwanki karuwai har suna neman shiga wurin mijina. Bai gaya miki tarihi na da na uwarsa ba? Ni nan da kika gani na wuce bariki da 'yan bariki na dame su na shanye. Saboda haka kafin yarinya ta fara neman hanyoyin shigowa cikin gidan mijina, ta fara binciken wacece ni. Tana gama faɗar haka ta shige faɗinta ta bar su na tsaye. Cikin dakiya Afiya ta ce, ku wuce mu tafi mun wani tsaya akan wannan sakarar. Wallahi duk abin da take takama da shi sai na sauke mata shi. Sai na gwada mata ruwa ba sa'an kwando bane. Ba boka ba malam sai na kassara ta. Lili ta ce ni yanzu ma naji ina son mijinta wallahi. Sani ta ce ni ba wannan ba. Ina son sanin abin da ya faru da Momin Sultan da shi kansa. Lili ta ce wannan sai Kamal ya san komai shi da mahaifiyarsa. Sani ta ce zan je gidan wurin Umma idan Kamal bai zo ba. Haka suka bar wurin suna tattaunawa. Dadi kuwa a mota banda tunanin Safiya babu abin da yake. Gaba ɗaya 'yan matan sun mai. Kowace da kalar ƙirar da Allah ya yi mata. Fiye ne ya kula da yanayinsa ya ce sa, kamar kana cikin damuwa. Dadi ya ce haka ne Mustapha. Kaga dai abin da ya faru a gabanka. Ni dai gaskiya aure nake son yi. 'Yan matan nan sun yi min. Amma ya kake ganin za a yi? Wani murmushi Mustapha ya dama ya jima yana son ganin wannan rana ya ce sa. Ai ba wata matsala ba ce. Yanzu kamata ya kaji ta bakinsu idan sun amince. Kawai sati mai zuwa a ɗaura aure. Ba tare da kowa ya sani ba. Dadi ya ce ya zan yi da uwani. Mustapha ya ce, ai ba sanar da ita za ka yi ba sai an dawo ɗaurin aure. Saboda a masallaci za a yi. Kuma sai mun je sallah za a sanar da liman. Ka sanar da Alhaji Abubakar. Saboda shi ne waliyinka. Dafa kafaɗar Mustapha Dadi ya kana ya ce, wannan shawara ta yi haka za a yi. Suna wannan hirar suka isa ofis ɗinsa da ke cikin gidan gwamnati. Sahana kuwa kamar ta kira tana son ganinsa. Ya ce an jima zai zo. Sultan kuwa sai karfe 2 ya tashi wanka yayi. Ya gabatar da sallah kana ya shirya cikin manyan kana. Kana ya ɗauko wasu takardu ya fito. Zo na same ta falo ya ce, na fita Abuja zan tafi. Sai zuwa gobe zan dawo. Tunda ya fara magana Sahana ke kallon sa saboda ya yi mata masifar kyau. Ta ce Allah ya tsare amma me za ka yi Abuja? Kamfani zan kuma buɗewa. Shi ne kawai amsar da ya bata. Addu'o'i ta yi mai sosai na fatan nasara. Har cikin ransa ya ji daɗin addu'a. Har ta tuno mai da mominsa. Tashi ta yi ta karɓi takardun ta ce, mu je na raka ka. Ba musu ya shiga gabanta tana bayansa. Har wurin mota ta raka shi. Yau da direba ya fita. Saboda ya dawo da motar jirgi zai shiga. Ta kallo direba ya ja motar suka wuce. Har da ƙwalla ta cika mata idanu kamar ta bi shi suka tare. Tana koma ciki Safiya suka shigo nan suka shiga hira. Sai ga Kamal ya zo.
Bayan sun gaisa ta kawo mai lemo da ruwa ta ce, ya Kamal, don Allah dama ina so ka sanar da ni labarin Sultan. Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, da kin san labarin ba za ki fatan koma tunanin wannan labarin ba har ki ba wani, amma yanzu dole na sanar da ke saboda za ki samu damar ƙara taimaka mai ki fallasa wannan muguwar mata azzalima mara imani. Kamal ya ce, ni dai Sultan abokina ne tun muna yara, saboda mominsa na zuwa wurin umma na kitso, dan muka shaku da juna har ta kai babansu ya san da abotarmu, ya maida ni makarantar da Sultan yake karatu, komai tare yake mana, babu wani bambanci. Har kwana Sultan yake yi gidanmu, ni ma haka, saboda tun ina ciki Allah ya yi wa babana rasuwa. Sunan mominsa Hajiya Zainab, mace ce mai mutunci da sanin ya kamata, tana girmama na gaba da ita, ba ta da girman kai, ga kyauta, ba ta da kyamar talaka. Bayan mun kammala karatun sakandare, Dadu ya tura mu Ingila wurin karatu. Sultan ya karanci gefen business, harkokin tafiyar da mulki, ni kuma na yi karatun kwamfuta. Muna can kwatsam muka samu labarin Dadi ya yi sabon aure, sati ɗaya da cin zaɓensa na gwamna. Tun daga lokacin Momi ta fara fuskantar matsala wurin Dadi da matarsa. Hajiya Uwani ta mayar da Momi bora, saboda yawon wurin malamai da bokaye, ita da ƙawarta Hajiya Roki. Haka Momi ta samu wani ciki, saboda tun bayan haihuwar Sultan bata kuma samun ciki ba, sai wannan lokaci. Ciki ya zo mata da laulayi da rashin lafiya. Dadi na fahimtar ciki ne da ita. Asirin da Hajiya Uwani ta yi mata ya karye, ya dawo kulawa da Momi yana ririta ta. Nan fa Uwani ta bazama wurin malamai, sai da Dadi ya tsani cikin da ke jikin Momi. Komai ya dawo, cin zarafin da wulakancin yake mata. Momi ba ta da bambanci da 'yar aiki a gidan. Gaba ɗaya ko ganin ta Dadi baya son yi. Haka za ta zauna ta yi ta kuka, saboda ta gaya wa umma na akan auren Dadi 'yan uwanta suka rabu da ita, saboda iyayensu ba sa raye. Sai dai umma ta yi ta ba ta hakuri a kan ta dage da addu'a. Wata rana sai labari. Haka cikin ya shiga watan haihuwa. A daidaita sahun Momi ta shiga ta kai ta hospital. Ta haifi ɗa namiji. Gaba ɗaya yaron baya kama da Momi har Dadi, kamar sa daban. Momi ta ce yayinta ne yaron ya biyu. Bayan ta dawo gida, Dadi na ganin yaron ya ce ba zai yi masa suna ba, saboda ba ɗansa ba ne. Haka Momi ta yi kuka tana roƙonsa, amma Dadi ya ce idan ta matsa ma za ta bar mai gidansa. Haka ta zauna gidan lokacin Hajiya Uwani ta haifi ya mace. Ba haka ta so ba, ɗan namiji ta so haifa, saboda ta mallake gidan gaba ɗaya. Haka muka kammala karatu muka dawo muka tarar da Momi cikin wannan hali. Iskancin Uwani kuwa sai abin da ya ƙaru. Ta mayar da Dadi bi ta zaizai, duk inda ta ajiye shi nan yake. Sai abin da ta ba shi umarni, duk Momi ta yi banza da ita, saboda bayan dawowar Sultan na kula da sosai da ita da ƙannensa. Ta ba shi ragamar shugabancin kasuwancin da take a ƙasashen waje, saboda tun kafin ta auri Dadi take kasuwanci da dukiyarta da ta gadon mahaifinta da ya rasu. Saboda cin zarafi har wurin da Momi ke zama uwa nake janyo Dadi ta ware kafa ta saka shi lasar ƙasanta. Har sha'ani suke yi wurin. Idan Momi za ta bar wurin ta saka Dadi ya hana ta, idan har ta bar wurin bakin aurenta. Haka ciwon zuciya ya kama Momi har ta kai ga kwanciya hospital, saboda har aman jini take yi. Sultan na shirin fitar da ita ƙasar waje. Ranar Alhamis Allah ya mata rasuwa. Sultan kamar ya yi hauka lokacin. Sai da aka haɗa da roƙon Allah ya dawo cikin hankalinsa. Umma na ta so karɓan Usman ganin Sultan, amma saboda makircin Hajiya Uwani ta hana Dadi ya bata shi. Haka ta rika azabtar da yaron. Sultan na son ganin ƙannensa, amma ta hana mai ganinsa. Ƙarshe fiya-fiya ta zuba yaron cikin madarar da ake bashi, ya sha ya mutu. Lokacin mutuwa ce kawai Sultan bai yi ba. Ya sha wahala sosai, saboda ya fi wata ɗaya a hospital. Bayan an dawo da shi gida, Hajiya Uwani ta so kashe sa, amma da ta ji zancen dukiyarsa da mahaifiyarsa ta bar masa gado, sai ta kirkiro da maganar a yi mai aure, a haɗa shi da Farida ɗiyar yayarta. Dadi baya musu da duk abin da ta faɗa. Ya kira Sultan ya sanar da shi, amma bai yadda ba. Saboda haka ta je wurin malamanta da bokaye, aka saka shi dole ya amince da auren Farida. Ga kudaden da uwa nake karɓa wurinsa, wai ana hidimar biki. Sai da aka zo zancen ɗaurin aure ta ce a nan gida za a ɗaura ko a masallaci. Haka Dadi ya ɗauma. Alhaji Abubakar shine waliyin Sultan, Dadi waliyin Farida. Haka aka yi shagalin biki babu dangin uban Farida.
saboda ba ta da uba. Wurin yawon bariki aka samu cikinta. Sun yi iyayen su wurin zubar da cikin amma abin bai yi ba. Dole suka haƙura har aka haifi Farida. Bayan nan uwarta ta samu wani mai kuɗi ta aure. Yanzu haka tana Nijar. Kuma bata san waye uban Farida ba. Sai da aka yi kwana 2 da ɗaura aure kana Farida ta tare. Bayan sun jiƙa ta da kayan tsibbace-tsibbace. Sai dai samtin Sultan baya sha'awarta. Nan ma sai da suka yi da gaske ya fara kusantar ta. Nan fa ya haukace a kanta, dukiyarsa ya zuba mata. Sai yadda ta ga dama. Sai dai yanzu ba iya kuɗi kawai suke so ba. Da takardun kadarorinsa suke buƙatar ya mallaka wa Farida. Amma sun kasa samun wannan dama. Sun yi iyayen su wurin malamai, amma a banza. Farida ta kasa haƙuri. Wata rana suna kwance take tambayar sa inda yake ajiye takardun kadarorinsa. Ya ce mata ai shi san baya ajiye wani abu mai daraja a Najeriya. Ƙasar waje ya adana komai nasa. Kuɗi ne kawai yake ajiyewa duk inda ya ga dama. Shi ne ta matsa mai wace ƙasa yake ajiye abubuwa. Ya ce mata duk inda ya ga dama. Ba haka ta so ba bayan ta koma bedroom ɗinta. Ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita halin da ake ciki. Washe gari da safe Sultan ya shirya ya sa amfani da falanta. Ya ce yana son fita. Ya zaga gari bata hana shi ba. Saboda yau tana son fita zuwa wani sabon malami. Yana fitowa gidanmu ya zo kusan wata 6. Yana fitowa gidanmu ya zo kusan wata 6 zuwa 7 da aurensa. Baya zuwa ko ina. Ko na je uwani ba ta bari na gansa, ita da Farida. Haka umma na dole muka haƙura. Sai dai addu'a muke yi mai. Uwani ita saka aka koni kamfani ɗin Sultan. Shine dalilin da ya saka na fara ɗinkin tela. Ina zuwa gidan 'yan bariki. Har na haɗu da ku. Yana zuwa gidan umma gaba ɗaya ya rame ya yi baƙi. Kamar ba Sultan haɗaɗɗen gaye miji. Mai ji da kyau ga kuɗi. Amma duk ya zama wani iri kamar a tsorace yake. Umma na ganin sa ta fahimci halin da yake ciki. Ruwa ta ɗebo a kofi ta karanta mai Fatiha kafa 7. Falaki 7, Nasu 7, Ikhlas 7, Kafirun 7. Ayatul Kursi 7. Ta yi mai tofi cikin ruwan ta bashi. Ba musu ya karɓa ya sha. Ya rage saura ta saka hannun shafe mai jikinsa. Ya kwanta sai bacci. Wannan da kuka ji na faɗa ana yin su ne idan aka yi wani sihiri. Ko baya da lafiya an yi mai magani bai dace ba. Da izinin Allah komai zai zo ƙarshe musamman asiri. Tsawon sati ɗaya ake yi ba a ƙetare rana. Umma ta ce min Kamal yaron nan asiri ne a jikinsa. Dole sai ya yi sati yana shan wannan tofin. Na ce mata kawai ta rabu da shi ya zauna nan gidanmu. Saboda ba da tare da direba ya zo ba. Haka kuwa aka yi bai farka ba sai karfe 4. Tare muka je masallaci muka yi sallah kana muka dawo gida. Sai ga kiran Farida. Umma ta ce sanar da ita tafiya ta kama shi. Yanzu haka jirgi ya tashi. Sai nan da sati mai zuwa zai dawo. Haka ya sanar da Farida ta rufe sa da masifa kamar wani yaronta. Amma ta ji daɗin tafiyar tashi saboda tana wurin wani malaminta da ta ji. Ya ce sai ya yi sati 1 yana kwanciya da ita. Za ta samu biyan buƙatar da take so. Cikin kwana 2 Sultan ya fara wankewa kamar ba shi ba. Haskensa ya dawo saboda yana samun kulawa wurin Umma sosai. Ranar da ya cika sati 1 komai ya dawo mai sabo. Ya gaya Umma shi bai san yadda aka yi ya auri Farida ba. Yanzu gida zai je ya sakin ta zai. Umma ta lallashe sa ta ce kwantar da hankalinsa. Ya bi komai a sannu. Kar ya nuna musu ya dawo cikin hankalinsa. Har sai ya gano abin da suke shiryawa. Kana ya riƙe addu'a da yawan ibada. Kar ya yi a gaban Farida saboda za ta iya hana shi da wannan shawarar ya koma gida. Da wannan shawarar ya koma gida ya riga Farida dawowa. Ya shige bedroom ɗinsa ya kwanta. Saboda bacci yake ji amma ya kasa yi. Sai juyi yake yi kan bed yana tunanin halin da Sajiya uwani suka saka shi. Muryar Farida ya ji ita da Hajiya uwani cikin falo suna magana. Akan wurin malamin da Farida Hajiya uwani ta ce, ai shi ne ya mata asirin dadi ya aure ta. Ya wulakanta momi. Suna wannan magana sai ga umman Farida ta shigo. Dan suka baje suna hira abubuwan da suka yi wa momi. Har zuwa haɗa aurensa da Farida. Akan dukiyarsa. Yanzu shirin su na gaba su kashe sa shine kawai. Farida ta ce gaskiya tana son sa. A dai yi mai wani abu daban amma ban da kisa. Da farko ba su yadda ba sai da ta yi ƙarya tana da ciki wata 2. A bari idan ta haihu dole dukiyarsa ta dawo hannunta. Da wannan shawara suka ajiye. Sai maganin da za ta saka mai cikin abinci. Ya ci gaba da yi mata biyayya. Suna wannan zance Sultan ya fito jikinsa har rawa yake. Gaba ɗayansu sun firgita da ganinsa. Sai da suka tashi tsaye. Wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo ya ce Farida ya sake ta sake 2. Su fita su bar mai fat. Ko ya hallaka su. Haka suka fito jiki a mace.
babu wanda yake magana. Sultan ko Umma ya kira ya sanar da ita duk abin da ya faru. Bayan dawowarsa, ta ce ci gaba da addu'a saboda ba rabuwa za su yi da shi ba. Haka kuwa aka yi. Wurin malam suka koma ya ba su wani garin magani. Ya ce su zuba akan hanyar da Sultan yake bi. Yana taka shi aljanu za su samu damar shiga jikinsa, su birkita mai tunani, su mayar da shi mahaukaci. Ranar suka zuba maganin yana fitowa sallan magariba. Yana taka shi sai wani ihu suka ji na Sultan. Suritin gidan suka taso duk wanda ya matso inda yake, to sai ya karya mai hannu ko ƙafa. Wani masifar ƙarfi ne ya shiga jikinsa. Ranar duk wanda ke gidan ya ji jiki. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda